aka yi ka a cikin karkarin nan kaf duk inda muka je muka kwankwasa kofa muka ce muna so za a bamu kawai saboda dan yau shegantakarsa ta yi yawa ya tafi ya ce ya gano a gidanka din banza gidanka din wani to ka da ke ni din mana na ce ka da ke ni yau da Allah ya sa ke da namiji ce kai mun wannan furci a nan gurin billahi ne dinga man da kaki a nan kurin banza ne da kasatar wofi maza na sha sakaran wofi ga kana a garin nan a ruwan aka kada ka ba za ka shawo ba ka addabi mutane da rashin arziki da rashin mutunci in banda ma dan nawa dan malam ne ka ki halin malam me zai da a gidan sallau sha kawai mara mutunci mara kan gado ai da ka isa tatacce ne kai regagge sai ka sa duka da nace ka da kenan ai ban gari gawo ban ga rashin arziki ba ashe baka kai matsayi ba sakaran banza sakaran wofi shi kuma ka baffan zamu haɗu da shi idan ya ƙara zuwa kofar gidanka da sunan zuwa gurin wannan yar taka ta mu ce ni da shi yan mata nawa ne a cikin gari duk inda muka je muka kwankwasa kofa za a ce mana maraba amma ya ɗauki kafa saboda shi ma dan neman magana ne tafi gidan sallau neman aure me aka yi wani sallau da shi da yarsa shashashin banza ka shine kaso mai son ka boye da zahiri ba kai aka ka gurin dan kuda ba ne naje Allah ba to kuma me yace sai ya je ya kama gida kawai shikenan ba wani zance abin da ya zuba ƴaƴan banza a ciki kuma kai ka hana ba Allah ba ka nasara na faɗa masa ya bada kuɗin ko bai bayar ba bai bada kuɗin ba sai zai kawo to Allah baka yi matsala ba matsala dama kuɗi ne aka abin nan wannan gidan da ya kama na'am wace wanda ya zuba katte a ciki na gane ne nake tunanin to ai ya kamata a ce ya kawo gaskiya ne ya ce ya kawo gaskiya ne ga kabiru Allah ya kashi yanzu sai yanzu ka zo yanzu duk takon da aka tura ya gaya ma sai yanzu ka zo wala ranka daɗe ana gaya min nace to ba wata da zan yi gurin ka zan taho sanya Allah maka albarka yayi biyayya to abin da yake faruwa matarka na ganta sana shigar da katti gida to da ne mata magana na zo wucewa sai ta ce ƴan uwanta ne bare da gaske da ta ce ƴan uwanta ne to kaga irin wannan kuma na san shashashai ne irin wannan kaga ba za mu irin barin kata gari irin waɗannan su zauna a gari matar tawa kwarai kuwa ranka daɗe to ni ko me na laifin a ciki matata ta wannan kuma ni ban san da wannan abun ba wallahi yanzu umarni zan baka maza ka je gida ka sake ta saki kwarai kuwa ai mu muka ce ka sake ta ko umarni ake baka a sabu ne ka saki fa ka ce kwarai kuwa to ranka daɗe yanzu ni misali na je ne wannan aikan na kuntuma saki in matsala ta taso kuma ni sai in je ina kenan to matsalar in ka taso matsalar ka tafi sabon gari ba ka tafi sabon gari ba tam ranka daɗe amma fa ina son yar matan nan fa to ko kai ne Laila Majanu wanda da muke kallon sa a India to saboda haka ka je ka sake ta ko ba za ka tashi ba ka tashi ka je ka sauta na gaya ma Kabiru Allah ya tsare kawai ne zan daidai na ga kana wani tijja kana wani jango to ranka daɗe Allah ka ce da kuma tasa kuma ma da ba dan Allah ya taimaka ma ina da kokarin tafidi ba hauka zan ba magana kake gaya min kenan na ce ka tafi yara nake ga hauka ce sa duka kowa ne gidan Kabiru kuma wallahi ka ganye sa duka wallahi ya taro da garin nan ai da yace matsalar sa ta taso sauran irin su ci baki na ce kun ga ku za mu da zai ku tashi a kenan da aka muku maza ku abu ne ta maza ku wanda wala mai da hankali a mai da hankali Allah ne ya taimake ni yanzu yadda za a yi ka bi shi ka tabbatar yayi sakin nan an gama an gama Allah baka yi wai tashi ka bi shi an gama wai me ka gani ne akan yarinyar nan ne kai Allah baka yi wai ai naga ta rike shi ne sai sa naga ka rike wuta nayi na rasa inda zan kullo dan in ga ma lallai ka je kuma wallahi ni ma in banda ina tsoron duka ka je ai da komal ka dai ne in karba je in kai kai ba ruwan ka dai ka je Kabiru Allah ba ka yi ai sai hankali na ya tashi Allah ba ka yi a hankali na tashi ne da yace to yi ya zuke wata sai na zai amu wannan sun ce ga gida na sakar uba ai da wani amarya nan nawa in ba wasa ba
cancanta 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 cancanta. Wai kai me kake ma a kofar gidan nan ne? Wai ni zaka tambaya me nake anan? Ko kai zan tambaya me ya kawo ka nan gurin? Ni za ka wannan tambaya amma dai ka san duk garin nan ba wanda ya cancanta da ya aure Halima kamata Kamar kaiwa? ni Sabo dan tasha ko? Kaji kace Sabo dan tasha. Ai Alhaji Su ni ne na fi cancanta da auren Sadiya. Kowa ya sani. Haka kake tunani? Kwarai kuwa. Shi baban nata ne ya gaya maka kai ne mijinta ba ni Sabo dan tasha ba? To iya babanta? Kowa ma ya sani ai. Kowa ya sani. Kai baka sani ba? Amma dai ka san dai duk garin nan da ba wanda Halima ya cancanta da aura kamar ni ko? Kamar kai? To shikenan bari ta zo. Idan ta zo za ta tantance ita ta fi kowa sanin waye dace da ita. To ta fito din magani tsakanin ni da kai. Kai Alƙur'an wa'annan mutanen ba zan je gurin su ba. Wallahi ba zan je gurin su ba. Ƙare su zan yi su kar juna. Allah gane su kai kansu. Ka sani cewar duk garin nan ba wanda Halima za ta aura in ba ni ba. Na gaya ma. Sabo dan tasha ko? To wallahi ka kiyaye ni. Kai dai zan ce ka kiyaye. Ni Alhaji Su na fi karfin ka. Isu kai ko Alhaji Isu sau da ma ba zuwa kai ba ni Sabo dan tasha ni ne mijin Halima ina ƙara gaya ma ka ji da kunnanka. A ganin ka kenan. Amma ni Alhaji Su kowa ya sani ni ne wanda na fi dacewa da auren wannan yarinyar. Kuma ka sani ko malamai ko boka ko ta halin kaka sai na mallaki Halima. Okay, na takamar ka kenan? Takamar ka kenan? Ai ka san To ni kuma ina mai tabbatar ma yaro na fi ka kuɗi na fi ka duk abin da ya dace in gaya ba kuma zan ɗau kowane irin mataki. Cancanta ko a'a domin shi makaho ne shi ne yake juya kalar zuciya yadda ya so. Malam lafiya kuma wannan ranka haka kamar wani abu ya faru? Ni Manatu. Tun da nake tare da ki. Tun da Allah ya haɗa ni zaman aure tare da ki. Baki taɓa yin ba daidai ba ni a tare da ni sai. Wani abun kuma aka ce na yi malam me ya faru? Ni Manatu yaushe kina matsayin mata aure. Kina matsayin ki na matata. Ki duba ki ga yadda ake kallo na fa a cikin wannan karkarar ta. Amma da wani dalili ne zaki tsaya ku yi cece ku ce ku insa da ke da Malam Sallau. Haka ne malam, kai hakuri. Lamarin Malam Sallau ne ya cika min ciki. Ka sani sarai Malam Sallau ba shi da mutunci. Kuma mutane da yawa a karkarar nan suna kuka da Malam Sallau. Akan me zai raina mana da? Dan mu ne kamar kowa a cikin garin nan, amma ya mayar mana da ɗa sai ka ce wani sani ya tatsa saboda yarsa tana son yaron nan. To saboda haka ni maganganun da ya gaya min ne na ga ba zan iya jurewa ba. Gaskiyar magana shine na mayar masa, amma ka yi haƙuri hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Babu komai, ta wuce. Tunda dama ba a taɓa yi ba sai wannan karan. Ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Zan shiga ciki a kano. Cancanta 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 cancanta. Na shigo kaɗan tsakin tsanaki dan karasawa. Allah sannu. Ai inuwa ta mace duk ta jin. Ai ko ta janye sai dai da yake an samu inda za a dan raba. To alhamdulillah. Yawwa dama malam ya ce ina so mu zauna. Yi wata magana da kai kuma ma dai da neman shawara game da maganar yara. Ya ce maimakon
zaman nan da yake a haka to me zai hana a bashi wani ya je dan juya. Maimuna, wannan shawarar taki da kika kawo ba na hangen akwai mafita a cikinta, ba don kuma saboda dalili guda biyu. Na farko, ma'ana a ɗauki kuɗin gona a bashi ya tafi birni, za mu yi haka ne don me saboda za a aurar da wacce yake so. To idan ya je birnin tunda ya san da ranar ɗaurin auren, menene zai hana shi ya baro birnin ya dawo? Ina ganin kamar wannan shawarar taki babu mafita a cikin ta, Maimuna. Kuma ba haka ne, sai a zo a abin nan da ake karin maganan nan an bata goma. To, wani hange na ma bai kai haka din ba. Sai nake ganin kamar mafita ce ma idan ya tafi ya je ya kama harkokinsa a birni. Sai Allah. To, Ubangiji Allah zai kama mana mafita. Amin. Ni wannan tashin hankali na rasa dalilin da yaron nan ya makale wa yarinyar nan. Ka liƙe wa yarinya sai wulakanta shi ake. Ni ban ga dalilin wannan bayan naci ba. Malam me zai sa ba za a haƙurƙurta da shi ya ɗauke hankalinsa daga kan yarinyar nan ba. Kin san dukkan mutumin da kike ji da gani a sararin duniyan nan yana tafiya ne akan rubutun kaddarar da Allah Ubangiji ya sa mala'iku suka rubuta masa tun yana cikin mahaifiyarsa. Maimuna, a matsayin ki na kin haifi baffa, kuma a matsayina ni na haife shi, to ba mu isa mu cire masa harafi kwaya ɗaya a cikin irin rubutun da Allah Ubangiji ya sa mala'iku suka rubuta zai same shi batun yana cikin cikinki. Shi sa ke ga cewa nake bin abubuwan a hankali, ba na takurawa. Ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya yarda babu abin da zai sami baffa sai dai alheri. Kamar yadda kike masa kyakkyawar addu'a, to alheri ne zai same shi. To Ubangiji Allah ya kama fita. Amin saboda. Ina tabbatar da hankali. Cancanta, cancanta, cancanta. Haba, wannan rayuwa me zaka da irin wannan? Ba da maka faɗin magana yaro sai. Kai me gari wurin ka nazo. Lafiya? Lafiya kalau, lafiya ce ta ga hakan ba. Amma kai tsaye kai me gari yaka ce ba soyayya ba. Wato kai din nan dai ba za ka girma ba mai gari. Wato ka je ka samu mijina kana ga masa cewa wai ni ina kawo maza gida. Kai yaushe ka gani ina kawo maza gida, wato kana son ka haɗa da mijina ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ƙarya ake mu. To bari in gaya maka daga yau shine yau kar ka ƙara shiga tsakanina da mija dan ka gani nan ba mutunci bane da ni wallahi. Ba raba ki zan da shi ba. Kawai gani ne uwa misali tunda dai a wannan kamar bai kamata ma a ce ke kuna tare da wannan kina tare da shi ba. Kin gani? A'a misali. Aikin misali yadda nake ga miki ke matan manya ce. Kuma yadda yake zuwa yana ta surutu yana ta hayaniya yana baɗan maganganu bai kamata ke a ce kin zauna a wajensa ba. Kai mai gari ka san ni ba sanin yau ba sanin jiya ba. Sunana Harira Masifa Harira Bala'i, to wallahi kar ka sake mu haɗu karo na biyu da kai mai gari. Kar ka sake mu haɗu karo na biyu da kai mai gari, ina ga maka kenan. Wato kai ka bar yayanka suna gidajen mazajen suna zaune, ni kuma kana son ka raba na auren ko, to wallahi bari in ga maka kar ka kuskure mai gari, ina ga maka. Ka fitar ga sabbata, ka fitar ga sabbata ni da mijina. Ta. Shikenan naji. Kin ga baki lalle wannan bai wa Allah baki san ba. To ni tun na karami aka yi min shayi ma. Allah to bata san halar da ta han balaga ba. Ni tun na karami ma na balaga wallahi. Mun da tsabo rashin mutunci ne zaki wa maganganun shirme wai kaza Harira Bala'i Harira Masifa. Wanda na haura gidaje da yawa an kama ni. Wani irin abu ne kan wannan. Kawai dai da an sa na wannan abu ne na dole in bi rayuwa a hankali. Salamu alaikum. Baka dai. Ya na ga matar Kabiru Dogo a nan lafiya ne na ga kuma barkice? Ai zuwa ta yi ta sai abun nan wai lalle dan Allah ta rabu da mijinta ta aure ni kaza kaza. Haka ta bada? A'a bari in je. A ya ka zo. Ai bai kamata ba. Ka gane? Ai nan take ai na kuka ta tsaye ai kawai. Allah baka wai. In biya riya ne wallahi. A'a gani ne kana wani abun nan ne. To ai daga ka gigice ne kuma kai magana cewa ba wai aure ka. Gigice wanda fuskar ka akwai magana a cikin ta. Akwai. Aikin da ka sa rabu da shashanci, ka rabu da ita.
zuwa ta tana kuka nan wai lalle sai mijinta ya sake ta na aure ta. To mu je mu ga abin nan mana. Ai dole ya sake ta aure ta. Ai dole ya sake ta aure ta ai. Ya akai? Aikin da ka sani ne. Kasuwa fa sun fige. Kasuwa sun fige. Kasuwa sun yar kasuwa sun fige. Sun ce wallahi tallahi in baka je da kanka ba za su ba da wannan kuɗin ba. A'a. Waye ce ba za a ba da kuɗin ba? Wannan yaron ɗan murmuri. Mana Kano kowa? A'a, Nura. Nura? Nura wani yayin ya lalata wa zaburla. To ai misali shi Kano a lokacin da jakar uwaka. Kuma ayatullahi da ya zo gurin sai ke ja wai kai na ai da ji ce wannan bai da kawa. Ai gidan zama na ji alaji. To alhamdulillah. Baka da lafiya. Alhamdulillah. Madalla. Sanda zuwa. Alhaji abin da yasa ka ga na tun yanzu a furgice. Kai da kake kwana biyu Alhaji zaka aiko akan magana yarinyar Alhaji. Shiru abu ina tafiya Alhaji ga abu ne ma ke da kalkale Alhaji kai nake sauraro. Malam Sallau ai ka bani mamaki wallahi. Ka bani mamaki. Alhaji me ake kuma? Haba Malam Sallau. Me ake Alhaji? Marni alaka ta da kai a ce da haka zaka saka mu? Kamar yaya? Haba Malam Sallau. Ka bani mamaki. Ai ina jin kiran da kake mun amma na ki ansawa. Sai da kana dage da kira sannan na juyo na kalle ka. Alhaji me aka yi? Haba Malam Sallau. Me ya faru kuma Alhaji? Yanzu ni Malam Sallau ka ce zaka bani yarka Halima amma yanzu ka janye ka fasa bani. Saboda Allah sai dai in ji a gari wai yaron nan Sabe shi zaka ba aurenta. Alhaji yanzu kamar kai Alhaji da girman ka da komai Alhaji ka dauki jita ka dinga yawo da ita Alhaji. Alhaji ta sai yara. Ka fahimce ni Alhaji. Abin da nake so in ma bayani Alhaji ka fahimta? Ka san shi wannan yaro Sabe ina da mugun bokaye. Na kuma fahimci ai yawon boka gonsa ya ba sai mu bi shi da addu'a ba. Ina saurare ni ma Alhaji. To ina jin ka ta zan fahimta. Ina jin ka. Abin da nake so in nuna maka. Abin ne sa ka ji wannan magana ta yawo nuna mana ne nace ka ji za a baka. Sai dan ije kwantar da hankali duk wani kulumboto idan lafa. Sai dai ije ne an aura maka yarinyar nan da an aura maka shi kuma dama can fa ya ga abokansa ya alƙawarin ba zai aure ba zaura ba Alhaji. Haka yace shi dama ba zai aure ba zaura ba. Gaskiya ne. Ka san da abin da babba ire ka ya gano yaro ko hankali ba zai gano ba Alhaji. Haka take. Kayan sallan da ji daɗin wani albishir da kai yanzu ma ba zan baka haka ba. Bara dan baka na ce fa ne. To madalla to Alhaji hakuri da Allah saka. Madalla. Kotum ke ba shi da ta tsalle kamar wannan in dauka an baka kai ma sai dan yagi rabo da wallahi sai dan yagi abin da ya ga wallahi amma wallahi sai dai ka ji asalansa na ma fasa bin nan din wallahi haka zai Ya Ubangiji na Allah ka kawo mana mafitar rayuwa yanayin da muke ciki a rayuwarmu. Ubangiji Allah ka shirya min mijina da ɗana. Allah kuma ka ganar da su. Na bakari. Lafiya. Na zo miki ne da wasu 'yan tambayoyi na ɗaya zuwa biyu. An ce baba ya sa ranar auren Halima ita da Saba haka ne ko ba haka ba ne? Shi baban naka bai faɗa maka ba? Ya tela mu. To tun da ya gaya maka ka je ku karata duk yanda za ku yi ku je ku yi. Tun da kai shashashen banza ne ka kashe zuciyarka. Ba za ka iya zuwa ka je ka nemi na kanka ba. Ko faskare ka je ka yi ka samu halal ɗinka ka kasa ba kai ba mahaifinka ba. Allah da ya shirye ku. Ok, to ba wani abu ba ne ba. To abin da nake so ki gane in na yin tela mai ciko. Tun da shi ya ka na ta an karba. Ni na ka an ƙi karba. To na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammadu. Idan ba sai an yi rabon gado a gidan nan ba zai yi mu ta ci. In ko ba haka ba duk abin da ya biyo baya za a gane cewa rufe mun baki ta cika tafi ka bar mun guri. A'a na ba sai kin kore ni ba. Daman kika ganna cikin gidan nan bukata ta ce ta kani.
ko kuma kuɗina sun ƙare babu na watu zan zo in yi watu, ko kuma an yi min wani abin zo in ɗeba abubuwa na, ko kuma samtin wani abin ƙara gaba. Shine na bakki lafiya. Cancanta ya cancanta ko a'a, da mun shi makaho ne, shi ne ke juya kalar zuciya yadda ya so ne. Duba cancanta, duba cancanta, waye cancanta, waye cancanta. Halima, ina za ki je da ranar nan haka? Neman ka na zo yi dama. To, Halima da kin kira ina sai yanzu gida an same ki ko? Na fi so dama mu haɗu a gefe saboda ina so za mu yi wata magana ne. Daman Halima mutum da matarsa, dama akwai sirra tsakaninsu, ina jin ki. Dama ina so in faɗa maka wani magana ne. Don Allah, amma kar ka faɗa wa baba. Amma baba ya taɓa faɗa maka cewa ya taɓa yi min aure? Aure kuma? Baba ya taɓa yi min aure. Me kika ce Halima? Baba ya taɓa yi min aure. Amma shi baban bai san da alƙawari na a cikin garin nan ba, ni sabu dan tasha ban cancan aure kowace mata ba sai budurwa. Kai ka sanar da shi cewa ka fasa, amma ba wai ka faɗa masa cewa na faɗa maka cewa ya taɓa yi min aure ba. Amma gaskiya ya taɓa yi min aure. Aure. Cancanta. Aure. Cancanta. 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 Yanda dai kake cin abincin nan dai ya yi daɗi. Tun da yake dafa abinci da ki taɓa dafa abinci dafa daga mai daɗin yin wannan. Allah. Dama yake yanki ne za ki dafa. Ba wani ba ke da kuɗin ki kuɗin ki wallahi. Ya ga ta gaje ta kuta mata. In an ba ku 10 sai ku rage 5. Da haka kike yi a daga tashi hankali da ke. Amma alaikum. Baba. To me aka yi? Ina da magana da kai ɗaya zuwa biyu. To amma ɗari ya ka yi mana. Da dubu. Ka gane baba, an ce an kawo kuɗin auren Halima da Sabi da aure, haka ne? An kawo sai me? Ya, daman haka nake son jito baba. So nake ka fidda ni ma ka bani kaso tun da ai ni ma ina da gari a ciki. Kamar yaya fidda kai? Gado na za ka bani a kanta. Wance yaƙina za ka fitar da ni, dole ne ma ina da salari a kanta. Ni na ka dubi dole ka ce in baka wani rabon gado a cikin kuɗin aure? In ba da baka da kunya baka da shaido? Haka ce wani saka sauka? To saka mu. Allah ka saka mun nake. Ni ba ta kama wuka. Allah ka saka mun nake. Ba ta kama wuka nan ba, kawai na ce ka fitar da ni ne a matsayin ka na wanda ya haife ni. To na kin fidda kai. Ba za ka fitar da ni. Na kin fidda kai. Ba zan fidda kai ba. Kuma duka za ka saka da kyan. Ni ba zan da ke ka ba, amma ka sani. Akwai abin da zan kai ma guda ɗaya. Kaga yau Juma'a sati ɗaya na bayar. Juma'a mai zuwa in har ba a fitar da ni ba. To idan ba sai na sa saurayin da za ta aura wanda ka ba ta bacci ba yi mata ci. Ita ma kuma zan iya sa ta bacci. Saboda akan kuɗi ba abin da ba zan iya yi ba. Ka fidda ni da kafakin na ragon nan. Ƙarya kake. Ba ni ba Musa mai gida mazubi gaban yaya. Kai bari in kana cin ƙasa ka shayi ta yuri ƙarya kake yi. Ƙarya kake da abin da kake yanzu ƙarya kake baka yi ni ba ƙarya kake yi. Ina gama gaskiya bar ganin ina zaune nan ƙarya kake na fa ƙarfi kuma duka za ka zo ka da kyan. Cabawa. Nake zo ka da kyan. Nace ka zo ka da ni. A duk garin nan kai kadai ne ma za ka mai irin wannan abin da. Zo kan maka da ke ni kwan kwaba riga ta ka ta ni. Abin da nake so da kai ka tashi ka tafi. Mahaifinka kake ma haka haba. Ya faɗa ka faɗa. Me kake so ka zama ne a duniya kama hanya ka tafi. Yayi ko ba a faɗa ba zan zuba da mu.
kuma na zuba ka sani ko bacci kai ina da gado a gidan nan sai an fitar da ni ma akan ganwata tun da ita mace ce yanyana ce barudinta za a yi da an yi barudinta mace ke. Duk wannan abun kai ka jawo malam, kai ka jawo da yanzu ka kai yaron nan makaranta ai haka ba zai faru da kai ba. Gashi nan dai ba ga irin ta nan ba tun fa yi nisa ba. Duk yadda ya kula ce kika hura mu, duk yadda kike koya masa. Duk abin da kike koya masa, fada kike masa. Tsoro ki ba abin da kike masa. Wallahi wannan zaki ga mu kare ni. Ai da kunya a jiku da danka. Wallahi zaki ba da ya fita ba. Ni dai ban yadda ba, in dai ka je kai ka sani. Wallahi duk abin da ya maka kai ka jawo, kai kuma za ka ji kunya za ka dawo ka cancanta. Mai da ni gida jallar rabbana gunda nake nuna na isa. Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa a Legas. A nan muka ga tsiya. Kaga ga kanka ga na alade kuna bacci. Dare in raba ka tashi uzuri alade i ture ka. Abincin wani kubar wani. Amma nan in ka zo ai dole Ibrahim yalla ba zai amince ba iya dawowa ya fito da dan kamfansa. Mai gida kana zaune kai kadai sai wake kake kai. To ake kin mutum ya zauna shi kadai yanzu yanda ake wannan tsuman gerin ka zauna baka wani abu ai zuciyarka ta buga. Sai da zo tare da kai dingine kamar Allah sha a rasa me aka yi ma ka mutu. Nan yanzu abokina Ibrahim yalo baki na tilis saboda muna yara ake tsokana aka ce mai Ibrahim karasa 32 a Lagos. Iya dawowa daga Lagos idan arewa ya baro kudu. Iya zuwa gari ya waye zai yi brush ya dan sako dan tawul dinsa da yana fitowa wani aboki yace Malam Ibrahim ya haka yace na haka kuke haka yace to bari goban ko ba. Koma Lagos ya ci gaba da zaman sa ni kai na banda ke da tuni ina Lagos din. Yanzu dai mai gida ga abincin nan dai kace. Me aka dafa ni? Mutumin ka ne dai. Na ga shinkafa da wake. Hakuri ai na ka fi kaunin wannan din ne yasa. Ni da ne muka da ke zaki tuwo kuma kyayi shinkafa da wake? Da ne. Ko? Yanzu wannan da kika gani yar gwamnati an ce akan kwano ɗaya ma harba mutum. Kai? Alƙuran kuma ba a cin tuwon za a da daidai ne. Yanzu ba a cin tuwon komai ne zai tafi yanda ake so. To, mai gida baka san wani abu ba. Ai na je gurin mai gari. Wajen wa? Mai gari. Ya muka da ke ban hana ki zuwa gurin nashi ba? Ai mai gari abin da ya ne bai kyauta ba. Shi yasa har kaga na je gurin sa. Okay. Ba za ki iya juriya ba shine kika fatali da doka ta. To tunda haka ne kawai samu masu siyasa sai yayi ne. Ki siyo akuya ki daure nan sauran kuɗin ko liki kai. Kai hakuri to mai gida. To na faɗa miki magana ce ba na son ki je gurin wani ki ce wai ganni kika menene kika je wajen sa. Ni na saki? Amma mai gida ta ya za ya yi min irin wannan sharri da kasabi kuma ka ce kan na je gurin sa? Ya miki to. Ya haƙuri. Tunda dai ni ba ni da mutunci a idan ki. Ba zan saki abu ki yanda nake so ba. Na ce kar ki je gurin bawan Allah nan shine kika dau kafa kika tafi ke ga kangaru uwan lissafi. Ya haƙuri. Kuma zan sa miki doka ta gaba. Ko kaninki in dai haura shekara 6 kar ki shigo min gida ballantana har ki ɗebi kafa ki tafi wani guri can wani gallafiri. Kuma za mu haɗu da ke ne. Bai gida ga abincin za ka tafi baka ci ba. Ba ki ta abinci. Ni Allah ya yi mu. Ina ba da rabe bane ni. Baba damun gurin ka zan je. To me ba kuma? Ashe ka san Halima ta taɓa yin aure kake na ma ka kara min ita? Ha ba sabe. Ni zan cuce ka. Ai ya ta budurwa ce ran ba abin da ya same ta. Amma fa na san wanne ya kullo wannan kitabun mura. Kaga wannan yaron babba ba karamin shidani bane. Na san shi zai kullo wannan abin tsakanin su da wannan yarinyar. Amma tun da shi haka ne za mu kabu da ita. Za ta ci gidansu. Kai kuma ka yaƙuri ka ji ko? To amma dai ka sani da cewar alƙawari na ce ba zan taɓa auren bazawara ba ko? Alƙawarin ka ina nan ba abin da ya canja shi ba abin da kawai yake
Allah ya maka albarka kaji na gode sabe cancanta kai kaka yarinya za ta yi masa gargara za ta yi masa kila dafi shikenan ni da ita ya cancanta ko a'a da mun shi makaho ne shi ne ke juya kalar zuciya yadda ya so ne. Na wuni da ina gajiya madalla madalla Allah ya baka yau ce wannan ka manta ta me abin da ban sani Jummai ce mata dan bukari wanda ka saki Jummai mata dan bukari fa wanda ka saki ai da kake ta kare kyau ne a to da ma haka mata suke wanda abin ka ni aure nawa na raba a garin ya ga wallahi ni na manta kaga yau na raba aure ya kai 10 bare ko ba adadi ka gani a gaba na akai yanzu abin da za a yi ai ka je ka samu mahaifinta ka ce kawai ai magana auren nan ya ka yi ba ta gama idda ba to idda ba sace ya aka sakin wata uku ne wata uku a wallahi an rage wallahi ba zai yi wanda nake son ta sati ne idda Allah ba kai wani zan cika umarnin ka zan je samu uba zan je samu ga maka ce sati ne idda ba da mu zan je samu uba idda sati ne ai amma dai zan je samu uban nata amma ba ka san cewa dai addini ba ya canza ba wata uku nan ne ka ga na canja addini na canja wani abu a'a ai da ka ce sati ɗaya nan ne ba sati ɗaya ba ne wata uku ne ce wallahi dai rashin hakuri kai ka hakuri wata uku tayi Allah ya taimake ka Allah ba ka rai ba wani abu da ake wata hikima to dai wallahi wadan a wannan hadisi dai a wannan Qur'ani kai ina babu wadannan wata uku ne cip gaskiya musulunci yayi gaskiya ai dadi ne da shi musulunci yayi gaskiya dadi ne da shi wallahi ni ga yana kana da mata hudu ko ana neman kari Allah ya taimake ka ai musulunci yayi ina ba jirki cewa zan ba ai kada ai haka kada ai haka Allah ka san dan kurma domin ne ma ba akwai baki iyayen nan nata ba dan kurman nan ba akwai baki ba shi ne aka yi mai aure ba kwanakin mai ta aka mai hulata da jakar uba wallahi ya ce ya ta ce lafiya ta dadi ta Allah ya ji dadi wallahi ta ya da inka ne wallahi to yi wani ba da aka ya karaba aure ya karaba auren ta ya cika iwa a to kai dole saboda wallahi kai da kwanakin baya Ana ga Halima. Ada mun ga miki inda mun ana ga kare ki ba ki wallahi. Ka kashe ta. An kashe ta. Saura ke wallahi. Wallahi saura ke. Ya na ga an barar da Halima ya faru. Ya kashe ta. An kashe ta. Ta mutu. An kashe ta. Shi ya mata wannan abun. Da abun da aka ba kike zuga ta ba. Da kika mulani na yaki bari kin ki bari. To wallahi yanzu muka fara. Inna. Baba. An taba tunanin zan iya daga ma karfe ba sai yau. Na rantse da As-Samadu, na rantse da sarkin da ya halicce. Idan yarinyar nan Halima ba ta tashi ba, idan ba sai na raba ka da rayuwarka yau ba shege nake sai na saka bacci. Dan ku mana subscribing ku danna mana karrawa a YouTube channel mu mai suna YID Hausa TV a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku